Jama'a assalamu alaikum ga takaitattun labarai daga Natija Online TV tare da ni Hawwa Isa Jani. Iran ta sake jaddada ƙudurinta na ci gaba da iko da mashigar Hormuz bayan kammala zagayen farko na tattaunawa da Amurka a ƙasar Switzerland. Da yake magana da talabijin ɗin gwamnatin Iran yayin dawowarsa daga tattaunawar, babban mai shiga tsakani na ƙasar ya bayyana cewa tafiyar mashigar ba za ta koma yadda take kafin yakin ba. Ya ce Iran za ta ci gaba da taka rawa wajen sarrafa zirga-zirgar jiragen ruwa a yankin tare da tabbatar da cewa an kiyaye buƙatun ƙasar. Rundunar sojin sama ta Najeriya NAF ta yaye jami'ai 111 da suka kammala kwasa-kwasan runduna ta musamman a wani ɓangare na ƙoƙarinta na ƙara inganta ƙwarewar ayyukanta da kuma bunƙasa goyon baya da take baiwa hare-haren sama da ayyukan haɗin gwiwar soji. Yaye jami'an na nuna ƙudurin NAF na gina runduna mai ƙwararru, shirye-shiryen yaƙi kuma mai iya fuskantar ƙalubalen tsaro da Najeriya ke fuskanta da ke ci gaba da sauyawa. An gudanar da bikin yaye ɗaliban ne a cibiyar horar da rundunar Regimental Training Center Annex da ke Bauchi, bayan sun kammala wani tsatstsauran shirin horaswa mai cike da ƙalubale wanda aka tsara domin samar da ƙwararrun jami'ai masu cikakken shiri, ƙwarewar yaƙi da kuma iya gudanar da ayyuka daban-daban domin tunkarar ƙalubalen tsaro da ke addabar Najeriya. Ƙungiyoyin Fulani a yankin kudu maso yammacin Najeriya sun yi gargaɗin cewa zargin ƙabilar Fulani da hannu a ayyukan garkuwa da mutane ba tare da hujja ba na iya haifar da rikicin ƙabilanci a yankin. Majalisar Dokokin Jihar Katsina ta dawo zamanta na yau da kullum bayan hutun babbar sallah da kuma sabuwar shekarar musulunci ta shekara ta 1448. Zaman wanda ya gudana ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban Majalisar Dokokin Jihar Katsina, Honorable Nasir Yahaya Daura. Majalisar ta mai da hankali kan matsalolin tsaro da suka shafi wasu yankunan jihar. An gabatar da ƙudurin haɗin gwiwa joint motion da shugaban masu zartarwa na majalisar, Honorable Ibrahim Umar Dukko, mai wakiltar mazaɓar Matazu, ya jagoranta tare da mataimakin shugaban masu zartarwa, Honorable Salisu Hamza Rimaye, mai wakiltar mazaɓar Kankiya, da Honorable Lawal H. Aliyu, da Honorable Lawal H. Yaro, mai wakiltar mazaɓar Musawa, da kuma Honorable Lawal Isa Kuraye, mai wakiltar mazaɓar Caranci. 'Yan majalisar sun bayyana damuwarsu kan hare-haren da suka addabi wasu sassan ƙananan hukumomin Caranci, Kankiya, Matazu da Musawa tare da miƙa ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon hare-haren. Sai dai sun yabawa gwamnatin jihar da hukumomin tsaro bisa matakan gaggawa da suka ɗauka domin daƙile matsalar da kuma dawo da zaman lafiya a yankunan da abin ya shafa. Bayan gabatar da ƙudurin da muhawara daga mambobin, majalisar ta amince da ƙudurin tare da yabawa gwamnatin jihar da jami'an tsaro kan ƙoƙarin da suke yi wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Gwamnatin jihar Katsina ta sanar da cewa za ta riƙa ɗaukar 'yan asalin jihar da suka kammala karatu da digirin ajin farko aiki kai tsaye a ma'aikatan gwamnati. Gwamna Dikko Umar Radda ne ya bayyana haka a yayin rufe taron makon ɗaliban Katsina karo na farko da aka gudanar a Jami'ar Bayero da ke Kano. Radda ya ce a baya tsarin ya taƙaita ne ga waɗanda suka yi karatu a manyan makarantu da ke cikin Katsina, amma yanzu an faɗaɗa shi zuwa dukkan 'yan asalin jihar da suka samu digiri mai daraja ta farko daga kowace makaranta
da aka tabbatar da sahihancinta a Najeriya. A cewarsa, manufar ita ce ƙarfafawa ma'aikatan gwamnati da ƙwararrun matasa da kuma ƙarfafa gwiwar ɗalibai wajen yin ƙwazo a karatu. Gwamnan ya kuma bayyana cewar gwamnatinsa ta biya dukkan bashin tallafin karatu na ɗalibai daga shekarar 2021 zuwa shekarar 2026. Ƙarshen labarin kenan, ma'assalam.